Darasin masoya. Yadda za ki mallake zuciyar mijinki, ki riƙa yi masa halin mata, wato irin su kisisina, shagwaɓa da dai sauransu. In namiji baya son mai halin maza ta zama matarsa, ki zama mai iya kwalliya. Idan kin kasance mai zaman gida ce, to ki ci ado ko da kuwa ba za ki fita ko zuwa ko ina ba. Kada ki fara lissafa wa mijinki matsalolinki ko na gida a lokacin da ya shigo. Ki bar shi ya huta tukunna ya samu natsuwa. Ki zama mai kirki, ladabi da biyayya ga mahaifiyar mijinki, kamar yadda za ki so shi ma ya zama kamar haka ga mahaifiyarki. Ki dinga ƙara wa mijinki ƙarfin gwiwa akan abin da kika ga alamar yana neman ya karaya. Hakan zai sa ya gwarzu a cikin maza. Ki dinga faɗa wa mijinki cewa kina son shi sau da yawa. Aisha radiyallahu anha ta ce, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana tambayar ta ƙarfin soyayyar ta gare shi, sai ta ce mishi kamar zarge, wato ɗauri ko ƙulli wanda ba zai kwance ba. Sai ya sake tambayar ta yaya zargen yake, kuma ya kasance yana cewa da ita, Allah ya saka miki da alkhairi Aisha, ina farin ciki da jin daɗi da ke fiye da yadda kike farin ciki da ni. Ki dinga yawan sada zumunci ga mutanen gidansu, kamar ziyartar su, kiran su a waya da dai sauransu. Ki dinga bashi wani ɗan ƙaramin aiki a gida, kuma idan ya yi aiki sai ki gode masa. Hakan zai sa ya ƙara dagewa. Ki dinga ƙarfafa masa zuciya wajen yin aikin alheri. Idan yana cikin damuwa, ki ɗan bashi lokaci. Da yardar Allah sai ki ga ya dawo daidai. Ki dinga yi masa godiya akan sama miki abinci da muhalli da yake yi. Abu ne mai girma. Ki tuna cewa mijinki ma yana da damuwa da farin ciki. Saboda haka ki dinga tunawa da shi wajen yanke hukunci. Idan mijinki ya nuna damuwa akan ɗan ƙaramin abu da kika yi, to sai ki bashi haƙuri kuma ki daina. Ki yi dukkan abubuwan da aka lissafo saboda Allah, sai ki ga Allah ya sa miki albarka a cikin duk abin da kike yi. Allah ya kawo mana albarka da yalwar arziki a cikin rayuwarmu.